kullun kana kwance a daki kamar buhun sukari ba aure inna lillahi wa inna ilaihi raji'un matasa Allah ya fidda ku daga kunci nasu ɗaya kuma su ƙara nasu biyu su ƙara masu uku ku ƙara sai an ainihin kore lambar iyaye mata ku yi hakuri Allah ne ba da dama a yi haka sannan kuma ku yi adalci game da matanku rashin adalci kan haifar